Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta. Na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar ƙauye mai san ki dole sai ya shirya tun da na gani. Duniya ina labari. Gallaka budurwar ƙauye kina son mutum kikan zage shi. Gallaka so ba ruwan shi baya dubi. In yi wayo ya ɗauka fiffice gare mai tashi sai ya ja ka sai ya kai ka ga Gallaka. Ka ji budurwar ƙauye Gallaka. Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole sai an shirya. Ki ce sauki har ya zo kenan. To Allah ya taimake shi. Da bai warke ba ma ni nan na zo ne ba kafa aka karya ba. To na zo ne in shaƙe wuyan. Ban gane ba ne kana kafa aka karya me ya faru? Allah ya taimake shi ya fita. Amma ni wannan zuwa da nai in ma bai warke ba ne in ƙarasa shi. Saboda ni in dai zai shiga hanya ta. To yanzu ya fara gani. Wai me ke faruwa ne? Yanzu cikin yardan Allah dai kan kaɗan ba mu lokaci zuwa gobe. Ai mana haƙuri zuwa gobe. Da yardan Allah za mu yi addu'a kuma cikin yardan Allah za ka ji da kanshi zai neme ka. Da inda kake zai ce a zo a sai wajen nan yana buƙata a sai da. Da yardan Allah kar ka damu. Yau ka daga hankali. Na gode sosai. Allah ya saka da amin. Allah ya bazu. Na gode. To yanzu ka kullun za ta ganshi. Kullun sai ya ji. Da ce da ni ko ba zan iya wannan magashu ba. Sai na zo na faɗi miki wannan magana. Dan ki sani. Gallaka shi. Ban yi mamaki ba. Saboda gaskiya abin da yake min a gidan nan ni ma na fara hakuri shi na iya hakuri. Karshen ma abin da zan maci ma ciki na. Sai na ɗoma ya fi na je gidanmu. Gaskiya da manan bana alhamdulillah wallahi tallahi. Da manan bana ta yi albarka sosai. Sosai kuwa. Kai ka ga yanda wuri na inda nake samun buhu 5 sai ga ina dinke buhu 7. Wuri na inda kuma nake samun buhu 10 sai gashi ina dinke buhu harojin 15. Kai kaga alhamdulillah da muna tayi ba dai can gangare ba. Ai can gangare ma ban ma zo kan shi ba tukunna. Alhamdulillah. Saboda can gangare Allah bai sa har yanzu na samu daman ma da aka ciro masaran daga gona ba. Ni kam kaga ko na yanke shinkafa ta bugu kawai ya rage mu. Baka ji yadda na kosa in ga damuna nan ta wuce ba saboda ka san kwana biyu ga filin kwallon mu ciyawa yake yi in ga ma gaba ɗaya duk bana na kosa wallahi baka ji yadda na kosa in ga damunan nan ta wuce in ga mun fara zuwa filin kwallo ba gaskiya wallahi saboda kwana biyu da ban yi kwallo ba wallahi wani iri nake ji wallahi na ce ma ka daina kwallon nan amma to ya za a yi ka riga ka daukan ranka. Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta. Na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar ƙauye mai san ki dole sai ya shirya tun da na. Gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta. Na ce miki komai zai zama.
ma san abin da ya faru ba. Ba ki ma sani ba. Don ubanki mai hada ki da miji. Dan uban wa? Dan ubanki. Dan uban wa? Dan ubanki mai hada ki da miji na. Kan uba. Da ki ɗebo da alaba gammo. Na rantse da girman Allah yanzu dan tumulmu sake a nan da wannan rumbun cikin naki. Sake ta. In ban da iskanci kawai ki tare ni ki ce me ya haɗa da mijinki? Me ya haɗa ki da miji na? Mijinki shi ya kawo kansa guri na. Ke ma bai damu da ke ba ya ce sakarai ce ke ma a matan. Saboda haka shi ya kawo kansa gida. Ke kina da matsala. Kai ma matsala gare ka. Kina da matsala. Kin je duk samarin da suke garin nan kin gama neman su kin zo kuma har mazajen da suke da mata kina nema karke kin zo kin koma kan miji. To ina ruwa na ni nace su so ni. Faɗa ma wai zaki da kai dan banza da fuska kamar barin duwawu ya ishe ka. Wallahi kunya ka nake ji. Ni kike ga na faɗa. Tare mata za ku to ku tare mata. Maganar tare mata bane maganar faɗin gaskiya ne. Na rantse da Allah ku tare ta. Ku tare ta. Ke kale ta. Wallahi yanzu na har miki haƙo. Dan kina da ciki yasa sai ki zo kuma tana da ciki ki duba ke ba ki da imani ne mijin. Kai imanin gare ka. Mijin ta zo ya dinga neman ki sannan kuma da wanne kike so ta ji. Za ta ji da zafin bacin mijin ta yana neman ki ne ko kuma da dukan da kike so ki. Da oho. Wallahi ni ne ke kwanciya zan yi. Kika damu da shi ni ban damu da mijinki ba. Ni ma ta kaina nake mazan nan duk sun min yawa. Saboda haka ni ban damu da mijinki ba. Ba kula sai ya za a yi miki yawa. Kai da kai za a yi shegen fuska kamar rabin duwawu. Da kai nake? Ta saboda haka ki batta ta ji da abu guda daya. Kin je kina neman mijinta kuma kin zo zaki tana da ciki zaki zo ki dake ta a ciki. Me zan ci da mijinta ni ma bai damun ba. Wallahi in ni ne ke kwanciya zan yi. Asiri ta ma mijinki. Uwar asiri ki rabu da ita. Kike wallahi ƙarya kike. Kai wallahi an ce ki wallahi da miki wallahi ina da kazar nan ma da kika kiwata ni ya kawo na soye ta. Kin san me zai faru? Kin san me zai faru? Ki je mun san yanda za a yi. Je ki kawo ki rabu da ita ke kuma ki kama gaban ki. Wallahi kuwa gashi sai su asirin ku ya riga ya tonu. Asirin ka dai. Asirin duk wani kulle da kuke akan mutane. Ga kana munafiki. Munafiki kana tanka ta aure. Mu je ki rabu da ita. Tare za mu. Munafincin ya zama biyu kenan. Ga mijin wata ya tafi da wata. Ina gaya miki tsakuwan nan da kika kiwata ta zama katuwa ni ya kawo da soye na ci daɗi mando. Gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar ƙauye mai sanki dole sai ya shirya tun da na gani. Duniya ina labari, gallaka budurwar ƙauye kina son mutum kikan zage shi gal. Kai, amma fa yau kwalle nan ta yi miki kyau. Wallahi tallahi ta yi miki kyau. Da kin bar wannan kwalle sai ranar da aka daura mana aure kika idan ta Allah da yafi. Yanzu ina zaki? Dan jogona ne in je in duba babana. Idan yana nan yin je gida in dauko mai abincin kai mai. Ba za ki to wallahi wahala bi kenan. To in baya nan kuma na tafi da tuwon gona na je na samu wani an shi a daji fa. Kin ji ko? Ai ranar ɗaurin auren mu ni da ke in aka yi auren nan ina irin katuwa ya tsanan nan. Zan sai miki ita ta ƙarfe. Ya Juliana ta. Sai kin je kin duba maimakon ki to da abinci idan ba na je na gano baba in baya nan kuma na tafi da abincin wani da tare ni ba. kwashe-kwashe da wani makaryatan nan suke zuwa
gudu wallahi ba gudu a zai yi. Gallaka ada. Kina ji na ko Gallaka? Abin da ya burge ni da na kira ki kika zo kuma kin san mu yanzu tunda na ɗebo ta da zafi ba maganan zama a cikin gari shi yasa nake dan makalewa a lanku. Kina ji na ai. Kuma Garnaka kar ki manta da cewa wai shin a rayuwarki ta duniya a cikin samarin ki kab dan Allah wa kika fi so? Waye ya shiga miki rai? Waye kika fi kauna? Garnakawa za ki aura. Tsaya an gaya maka ko daman ni wallahi daman so nake in gaya maka ya sa ma ka kira ni har na taso na to dajin nan na zo na same ka gaskiya abin da kai ran nan gaskiya baka kyauta ba ya za a kawai dan kaga bawan Allah nan yana so na kai ma kana so na kawai ka je ka ji mai rauni a kafa ka kwala mai aka dan ma Allah ya sa ba mutuwa yayi ba doguwar su ma ya danyi yanzu ga can a gidansa ana ta jiyarsa yanzu wannan ne so wannan son mahaukata kenan ni duk wanda Allah ya jarabce ni da kishi ne duk wanda zai rafe ki Gallaka sai inda karfi na ya kare to tsaya an gaya maka in gaya maka daman ni ba kai nake so ba wani nake so ba ku nake so ba wanda nake so kuma ka san shi duk kun san shi kuma ya yi balaguro sai ya dawo ya yi tafiya kuma in ya dawo za ku gani na nuna shi zan aura ni na fi so ki kwantar da hankalinki ki dube ni kar ki manta tun kina yar karama kina tallan kosan rogo tun kina tallan kosan rogo nake kaunar ki Gallaka za ki sa rayuwa ta salwanta za ki barki ta min al'amura na gaba ɗaya komai zai rushe to tsaya za ka yi min alƙawari zan miki alƙawari za ka yi min alƙawari to alƙawarin da za ka yi min duk wanda ka gani ya ce yana so na yana tare da ni ko dan yatsa ka ƙara nuna mai in kuma ba haka ba ko shi kenan wallahi ba zan kara ba su ma dai kasa manne miki sosai ne kin gane to shi kenan dan ce kai ne Gallake Garnaka Ballagaza? Kai. Bismillah ya Allah. Ya kana kawo da kafan? Na gode wa Allah ni da wannan kafan karya ta yi. A samu a yanke kafan. Ka samu daman zo gun ballagaza. Gallaka ko? Gallakan. Aiwa, ki rinka janye kafa ki a jikin abin nan fa. A ya ne? Ai kana kun juye min baya. Wai ke dan Allah dan Annabi abin nan fa dan ba jikin ki yake ba ni na san me nake ji a jikina. Ki bari kawai. Ki bari. Duk abin da kike faɗa kina cewa wai na je nan. Assalamu alaikum. Ba ruwanki a? Mai gida kenan. Sarkin Dori. Sannun ku da zuwa. Na ji daɗin zuwan ku wallahi. Sarkin Dori. Yanzu nake magana ka zuciyata. Yawwa. Sanda zuwa. Yawa. Gona za ku ne na kayan bokarti? Ina. Wayannan da kake gani ai abokan aiki na ne. Kamar yaya fa? Idan naga zaka bata min aiki kaga sai su taimaka min. Masu taimaka ma ina? Wurin aiwatar da aiki na. Na me? Na gyara mana yanzu ba na zo in gyara ka bane. Idan naga zaka bata min aiki kaga sai su taimaka min. Ai ba fa gasa kokawa nace za ya gidana ba fa na ta yebo mun wayannan kaka mun. To dama ai ba kokawa ake ba aiki za yi. Ni na gaya maka aiki zan yi kuma ni na san muhimmancin sa akan aiki. Suke ka za su yi. Talgade ne nace na je ka zo ka gyara min ka duba ka ga abin da yake faruwa. Ai shi za. Ina dan yi sarkin makera. Yan kawo karfi sannan za su rike ni me za su yi mun? A ya dauriya ta mata banza ce. To juyo dai yanzu fara aiki. Juyo mun da ciki. Ban shiga. Yanzu abin da ya kamata ba wannan ta kawo ni ba. Na zo ne in aiwatar da aiki na. Ya dama abin da na ka juyo yanzu nan ka juyo min da kafa. Wannan sallame su tukunna su tafi. A kafin in sallame su sai na jarraba tukuna ko zaka iya ko ba zaka iya ba. Kai sarkin Dori. Ban so ka bata min aiki. Juya ita ake wa gorin haihuwa fa. Ta. Kai bismillah fa. Kai bismillah. Zaka koya min aiki na ne? Ka gaji Dori. Dan daya tukun daya. Daya mana tukun daya. Na ce ka daya. Kai bismillah tukunna.
dakata na ce ke shiga ciki shiga ciki ranki ba zai baci shiga ciki ban kare min shi dan bisa ga dukkan alamu wannan zai bata min aiki ban kare shi na ji kashi ya ce kafi ya gyaru ban kare shi kai dan ci uban wayo Allah na wayo Zaka tara mana jama'a unguwa fa. Zaka bata min aiki Wajo ole wese wele gwiye o gidigwe wayo wata wayo wata baba ya sa ole we gidigwe se wele wese kashin ya koma amma kai dai Allah zai ma albarka wallahi baka da imani da na taimake ka wallahi baka da imani mutum yana ihu ba za ka sake shi ba da na nuna imani a kanka da kafa ta ka tarihi an yi da kan gaba sake ta sake ta ba hankali to yayi nagode dinga gasa mai shi ba dan gasa da kaina ma in kuma gasawan ma kina ganin zai bada matsala sai mu dawo da su ko kuma ka daure itace a kafa tawa ringa hura wuta ba gobe idan Allah ya kai mu a dinga gasa mai gobe idan Allah ya kai mu zan dawo in duba yanayin yanda kafa ban gayyace ka ba kar ka kara zuwa min gida kar ka wallahi na kara ganin ka gidan nan idan ba sai na sa an kama ka ba Allah dina wallahi na sa an kama ka Da wa zai ya zo ya duba kafan. ina ne mara imani In bai yi bane an sai a dan kare rage mu. shiga ciki Wallahi ban shiga. Wallahi ba zan shiga. Wallahi ban shiga. shiga ciki ki shiga ciki za ki bari yanzu wallahi baki shirya ba ki shiga ciki na ce miki ina ta so in ma magana me fa wallahi na dade ina son in gaya ma wata magana amma he na zo zan same ka ko he na haɗu da kai ina son in ma wannan magana kawai sai in ji san na manci wallahi na sha in taho da wannan magana in zo zan same ka dan in gaya ma to fa ma wallahi kawai sai in ji Allah ya sa alkhairi magana me haba magana ne akan wannan yarinya ne Gallaka oh wai kowa da ya jajibo auren shi a garin nan sai kaji ya ce kowa kana ganin anya mutane san Allah da Annabi suke mata kuwa to ai ni ma abin da na gani kenan tunanin namu yazo iri ɗaya kenan domin ni ma kowa fa tuntuni na duba wannan yazo wancan yazo sannan ita gashi ita ba kyau ba tana ma ji wata bugaggiya kuma amma shine nake gani da ma kyakkyawa ce a ce ai saboda kyanta ne mutane suke neman ta to amma ka ganta nan ma fa me ne ake cewa ka gani a ba komai mugun abin da kuke shuka ma mutane ne muke magana akai me ma baki ba me nayi ka na ji ka gashi nan an san hanyar da take tafiya gonar babana ne shine aka zo aka tsaya nan aka dasa gulmata muna magana ne akan irin mugun abin da kuke yi ma mutane wanda irin mugun abu sata muka yi muke faɗi to a faɗa min mugun abin da muka yi ke ba akan ki aka karya lado ba to abin arziki ne a karya harin jini ne wanda uwarka da uwarsa wannan bata da su babanta ko gaishe shi kai kanka ban taba ganin yarinyar da aka ce yau ga ta nan kana so ni in ban da zuciyar imani ma ba zan je in dora shi ba to kawai baka dora shi ba Allah ya dora shi ya je ya biye miki kadan ma ya fara gani wallahi kai ma din a zuciyarka ina kallo kana so na munafiki ni ne zan yi da ke ni ai duk wani mugun abin da za ku yi ba zai taba yin tasiri a kaina ba dan ki jima'in gani sha ai ba asiri muke yi ba daga Allah ne daga nonon maman mu ne har da wani duk so na suke yan iska sun kan rasa yanda za su yi ni Gallaka saboda laduna nan ya shirya yana nan ya shirya ya warke kuma wallahi ya alƙawarin zai nuna ma cewa filin sukuwar doki to ba na gurguwar jaka ba ce hakan ne da to yanzu kamar shiryawa kamar ya ai ta inda aka wuri tana ake sauka ba dai ka jibga ba
to wallahi yanzu ya warke dan ya shirya sabon shiri. Kai min magana da zan fahimta. Ai zuru bai cin zuru. Kai baka faɗi wannan kalman ka karya shi. Saboda haka shirya. Ya warke? A? Ya warke? To, yanzu ya fara fita ne? Aha. Yana ma kasuwa. Kasuwa? Ya je cin kasuwa. Komai na Allah ne ai. Komai na Allah ne. To wai da Allah bai dora ma wahala ba sai Allah iyaye ma. In kuma ya dora ma wahala za ka yi. To wai da ma kai can wai wake ba bishiya ruwa. Fito min a mutum ai daga wannan magana cewar ya warke nan duk ka rikirkita memory na. Gaba ɗaya na cikin wani sabon condition ne. Yi min magana da zan fahimta dan Allah da. Ni na gaya ma gaskiya ka shirya. Dan wallahi ya shirya. Fansa yake nema ya ɗauka a kanka. Ya? To in yi min duka da nemar leda nawa zan sha na ruwa? To wai kai ma shin me yasa kuke wannan rikicin? A kan wannan yarinyar ne. Kan Gallaka ce. Ai kuna ta shirman iskan ku ne. Ita fa wannan Gallaka fariya take so. Kuma kai ka sani shi ma ya sani. A'a to kakka tandira ni. Kakka tandira ni. Na me ne? Kar kuma kai dare na ya ɓaci. Awo to. Au da biyu ka zo kenan. Ai ka ce min kalmar taka har harshen da motai. Wato da yake dangin ku ne fariya. Kake buƙatar wancan in rabu da ita ni in rabu da ita dan uwanka ya aura. To yanzu na dawo. Ai faduwar gaba asarar namiji. Ai kowa ya baki ya tsoro alkur'an ba dan halal bane shege ne. Wallahi fasa hali sai shege tuba kuma sai munafiki da barawo. Kai na dawo. Ka dawo? Duk wani tsoron da nake ji Allah tsinewa wanda bai zo ya tare ni ya sa min igwa ya harbe ni ba. To amma baka sani ai toka bai gasa kifi wallahi. Wallahi talla wani tokan ne. To shikenan mu zuba mu gani. Amma me zafi zai gasa kifi. Kai kabba kare na mun hankali. Ni da kake gani tsohon dan bumburutu ne ni ka san kuma cewar duk wani shege muna kallon sa ne. To ka je shirya je Lado na nan gaban ka. Sai an jima. Kakka mun magana banza da wasi. Lado dai na nan gaban ka. Ni ba tsohon dan tauri ne ma kake haukanka. Ya faɗa ma zuru bai ce zuru sai dai ku banza kare kai. Faduwar gaba faran namiji ya dale bai zo ba dan uwatar. Ni fa tsohon dan tauri ne kowa. Yawwa ai gashi na galadan na gaban ka. Wa ya ci Laka da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani Gallaka budurwar kauye mai sanki dole sai ya shirya tun da na gani Duniya ina labari Gallaka budurwar kauye kina son mutum kikan zage shi Gallaka So ba ruwan shi baya dubi in yi wayo ya dauka fiffice gare mai tashi sai ya ja ka sai ya kai ka Gallaka Ka ji budurwar kauye Gallaka amma dai bikin nashi ne da sauki amma dai bai da lafiya to ko shine wanda mahaifina ya mun magana akan je in gaishe shi kadai ne dai malam kalla a duk karkaran nan ba wani malam kalla sai shi Gallaka eh kwarai inda Gallaka ce ai yar gidan malam kalla ce ai wanda babanta bai da lafiya baban bai da lafiya ma ai ko ita ce wadda mahaifina ya mun nuni da cewa in je in gaishe shi bai da lafiya eh tabbas domin shi kadai ne duk karkaran nan shi kadai ne malam kalla ba mutuwaye ba kai kaga kai bako ne a garin nan to yan gari ma ni sun buga da ni akan Gallaka ba su ci riba ba ballanta na kai aikin banza to ko jifa ne kai ba bako ba ka kiyaye kanka ko kuma dama na san ku shin kai ma kana daga cikin masoyanta ne ban san kai ka kiyaye ni dan banza an ci kamar an manna ma kwado kiyaye ni wato kuke bashi yanda zai oke ku ne yan gari ko kai kawai to ba yan gasa na ba ko ta na ce mutum alquran sai ya banni inda akan Gallaka ne ka kiyaye ni dan banza fuska kamar an gasa galan Allah ya baka ta kai daga zuwa ka zo kamar an sa maka batir kawai ka zo kai ta zuba na da kanka a dama kai nike ji wai da ka ganni a me za ka yi da wannan ka ga naka to in ba kuma ma zai iya neman wannan Gallakan in ba da dube ka fa kai ma wani gallaki da kai namijin Gallaka ai duk zuban su ne ai yasa kai na ga cika hankali sosai
ta kokon barewa wanda ka san haka take ita ba dakta bane kai an ce likita ne kai an daura muku aure da ita ne ba daura ba tukun amma duk garin nan duk kowa ya sani ni kadai ne wayanda ma na buga da su dan makera da dan mahauta sun buga da ni sun yi barwas ballanta na aikin banza ba abin da kana dan gidan sarkin noma lokaci yau in baka ma ai za ku ga shi ma bugage ne na ga alama nagode makwarwa ce ni ka daina neman ta ba mutum ya arziki bace wannan yadda kake ganin ta nagode je kadai dan kanta wayan wato ka zo kauye ko kai ga yan dako to mu ba dabbobi bane mu Allah da yamu ma haka yayi mu ciyawan nan muka ci ma mun samu lafiya an dako na ga uban da zaka yi allura ballanta na Allah ma bai dora min lalura ballanta na kai nurinka dan wayo Laka ada kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani Gallaka budurwar kauye mai sanki dole sai ya shirya tun da na gani Mama. Gani. Gallaka. Na? To, ni dai abinda nake so da ke Gallaka. Ina so a cikin samarin da kike tara mana a kofar gida. Allah ki fitar da guda daya. To, ki fitar muka tsayar miki da mijinki Gallaka. Ga ki da farin jini mutane sun dinga taruwa mana kenan a kofar gida Gallaka. Baban ki ba mai mutunci ne. Kuma gashi mutane suna ganin shi da kima. Kin gani? Sai a so ma irin abin nan din sun nan kuma kin ga ba daɗi bane ko Gallaka. Dan Allah da Annabi ki fitar mana da mu. Maman mu, kin san duk maganan da kika gaya mu ba wadda nake tsallakewa haka baban mu. Saboda haka ne miki alƙawari ko Allah so ya da dan bani tsawon wani lokaci daga sati ɗaya zuwa irin 5, 3, 4, 10 din nan. Gara ma ka tashi ka nema ma kanka abin da yafi. Saboda za ta aure rago ne kana kwance ba lafiya? Ga gyaɗar ka can ta yi ga masara ta yi ani ma ke ta gyaɗa yanzu ba to wa zai aure ka ba abin nan kyauta ake auren baki wannan farin jini malam farin jini wannan yan ina ta ga farin jini kullun tana tara mutane a bakin kofar gida shine farin jini har yanzu ba wanda ya fito ya aure ta da aikuwan wannan wallahi malam gara barinta a'udhu billahi gara barinta Gallaka budurwar kauye soyayya da ke sai an shirya dole sai an shirya akon a tashi sai labari Gallaka budurwar kauye a yanzu ke ake wa gori kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki Gallaka a da kuka kira ta a yanzu me yasa kuka bi ta na ce miki komai zai zama